ATC General Merchant Limited. ATC General Merchant Leshina a can za ku sassamu su. Aha! Ba shakka jama'a, ATC General Merchant Limited sun ƙara zuwa da ƙarfinsu don burge ku, gwangwaje ku 'yan matan zamani da leshi kala-kala masu ƙarko aminci domin ɗaukar wankan tashin kai. Amma kafin kai nisa malam, wani irin leshina ATC suka kawo mana? Sun zo muku da original Swiss lace da kuma original boil lace mai haɗe da mayafi da kuma mara mayafi. Kun ji rangaɗa-rangaɗan leshina masu kyau na kamfanin Naisa da kuma Dubai lace, Lipaya material lace da pieces ɗin leshina na yara kamar yadi 2, yadi 3, yadi 4. Haka dai ATC General Merchant Limited suka tanadar muku Naisa regular lace kuma suka yi muku ragi mai sauki arha kwasha ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Ku garzaya ATC General Merchant Limited da ke namba 223 da kuma namba 224 Block G a rukunin sababbin shagunan ginin Ganduje layin Plaza da ke cikin kasuwar kantin Kwari, ko kuma a reshen su da ke gidan Aminu Dan Tata lamba 10B. ATC General Merchant Nigeria Limited ya fita zaka. Gidan leshi zalla, gagara gasan masu gasa. Gidan leshi zalla. Ku kira lambobin waya domin kulla kasuwanci 0802843342 ko 0803601036. ATC General Merchant. Gidan leshina zalla.